قاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرِّض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن صدق من الله حديثا فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا صدق الله العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا مسلمين بركم ودورهكا barkanmu kuma da sake saduwa da ku
ko kuma haduwa da ku a wannan farfajiya mai tarin albarka a cikin garin Maradi ko suna anguwar fa Maradawa gaskiya ne wato ko garin ma na masu garin ne kenan ko anguwar ta masu garin ce a garin Maradi a kuma anguwar Maradawa na'am menene munasabar haduwar karatun aure ne ko haihuwa haihuwa ko an yi suna ko za a yi za a yi suna gobe Allah ta'ala ya albarkacin da abin da aka samu namiji ko mace namiji ne Allah ta'ala ya sa zama mai albarka yadda aka hadu a daren sunansa aka barje gume da littafin Allah subhanahu wataala alqur'ani Allah ta'ala ka sa ya zama hafizin alqur'ani mu da muka taru a wannan wuri dan taya shi murnar zuwa wannan mai fa'i ma'ana duniya mu ma Allah ta'ala ka sa mu cikin lada mahaifiyarsa da shi yaron Allah ta'ala ka ba su lafiya shi kuwa mahaifin Allah ka hore masa abinda zai ciyar ya shayar ya tufatar ya koyar da addini cikin sauki masu neman irin wannan baiwa ba samu ba Allah ta'ala ka masu wanda kawa Allah ta'ala ka ta yi ruku ɗan uwa mun iske ɗan uwa na ta gogurmaya yana ta kokarin isar da ainihin sakon da Allah subhanahu wataala ya aiko annabin rahama da shi ke yin halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda shi sakon kwara ɗaya ne tilo shine alqur'ani lalle alqur'ani shi kadai ne gagararren littafi wanda Allah ya siffanta shi da siffa irin ta shi Allahu ne dukkanin mu kowa na da imani da yaqini da tabbacin cewa Allahu na daga sunayensa ko sifofinsa akwai al'izza a ciki shi Allahu azizun ne kuma a lokaci guda sai siffanta littafinsa da wannan buwaya din irin yadda shi ya siffanta kansa da shi cewa innal ladhina kafaru bizikr innal ladhina kafaru bizikr lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz kuma la yatihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfi tanzilun min hakimin hamid kuma ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qabli inna rabbaka lazu maghfiratin wa zu iqabin alim Allah ibada lada yan uwa mu kula da uslubin da Allah ta'ala ya zo mana da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da sako kwara da shi ne na alqur'ani lokacin da ya zo ya karantar da al'umma sai aka ce da shi ƙarya yake aka ce da shi sha'ir aka ce da shi kahin aka ce da shi majnun zantuka mabambanta na cin zarafi da cin fuska da yarfe da cin mutunci an fada masa sai Allah ya ce kai hakuri ka kyale littafin ya fi karfin su kai ma kana saman su Allah ya ce innal ladina kafaru bizikr lalle wadanda suka kafircewa azzikru alquran kenan dan duk inda kaji Allah ya kira azzikr ba yana nufin taren da ake taruwa ana dukan kirji ba a'a yana nufin karatun alqur'ani shine azzikr kamar yadda Allah faɗa cewa inna nahnu nazzalna dhikr inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun inna nahnu nazzalna dhikra Allah ta'ala ya ce lalle mu din mu ne muka saukar da azzikr alqur'an wa inna lahu lahafizun kuma kowa ya nutsu ya kwantar da hankalinsa da ku masu kokarin yada da'awar alqur'ani kuna jin tsoron ya gushe da kuma masu kokarin disashe da'awar ta alqur'ani Allah ce kowa ya gane lalle shi alqur'ani littafi ne wanda yake Allah ta'ala ya bashi kariya inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun Allah ce lalle mu din mu ne zamu bashi kariya ya ubangiji muna roƙon kai da kai ba littafin ka kariya mu kan mu Allah ta'ala ka ba mu kariya da kariyar da ka masa sai Allah ya ce innal ladina kafaru bi dhikri lamma ja'ahum lalle wadanda suka kafirci mu alqur'ani lokacin da alqur'ani ya zo musu Allah ya ce a gaya musu wa innahu lalle shi alqur'ani la kitabun aziz littafi ne wanda yake gagaro na daga gagararsa ba za ka iya ƙara masa wani abu ba ba za ka iya ragewa ba Allah ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi barna bata taba shiga cikin alqur'ani ba ta gaba ko ta baya
kana ƙara harafi daya aramomi sai sun ce wannan harafin ƙara shi akai ba shi ciki haka idan ka rage harafi daya tabbas za a ce wannan harafin akwai madda anan asata ina ji haka ne ko kenan Allah ne ya saukar da kayan sa yayi alƙawarin bashi kariya da kula la ya'tihil batil min bayni yadihi wala min khalfi banna ba ta shiga cikin alqur'ani ta gaba ko ta baya menene dalili tanzilun alqur'ani saukake ne min ladun hakimin min hakimin hamid daga wajen hakim wanda yake gwani Allahu kenan hamid kuma godadde sai Allah ya ce ka ga masu mayu qalu laka kai din kai hakuri ba a faɗa maka wata magana ba ayau illa ma qad qila lirrusul min qablik face dukkanin abin da zaka ji yau an furta ma a ce maka dan kaza ko dan kaza ko dan kaza an furtawa manzannin da suka gabace ka irin wannan munanan maganganun da ake ga maka a yau kai dan uwa kar abin ya tare ma da hankali yar uwa kar ranki ya baci dukkanin wani mugun suna da za a furta maka ko a furta miki ko a furta mana ana yi ne wai dan asa mu guji alqur'ani dalilin wannan sunan wanda a lokaci guda kuwa duk lokacin da aka furta mana wasu munanan suna akan wannan tafarki da Allah ta'ala dora mu to mu akan ƙara tunzura mu ne akan ƙara tabbatar da mu ne mukan ji cewa ashe mu ma wasu ne har mun taka wani matakin da mu ma zamu ci alsan barka saboda me an zargi annabawa da yawa an ci mutuncin annabawa da yawa an ci zarafin annabawa da yawa akan isar da sakon Allahu to kai a yau idan an ci mutuncin ka to dan uwa ba baya kace ba ka ci gaba ne ka taka wani mataki na daraja ka kai wani matsayi ne na alasan barka ka kai matakin da ba kowa ke kai wannan matakin ba sai wanda Allah ya zaba saboda kuma ya kalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik amma inna rabbaka lazu maghfirako lalle ubangijinka ma'abocin gafara ne kaga har yanzu abin da Allah ke goda maka shine wancan cin mutuncin da wancan cin zarafin da wancan yarfan da kuka wa masu imani har yanzu Allah na maraba da ku cewa ku dawo ku taho ku tuba Allah zai karbo tubanku inna rabbaka lazu maghfiratin wa zu iqabin alim amma kuma ta falan daya Allah ma abuci akuba ne wacce take mai tsananin radadin gasken gaske kaga shi Allah falan biyu ne akwai hannun dama akwai kuma hannun mene hagu hannun daman Allahu na runguma da gafara da rahama da afuwa da yafiya ga duk mai bukata Allah ya ce zai masa an hagu kuwa yana rike da azaba da akuba da rashin mutunci ga duk wanda ya zabi cewa bai san mutuncin ba kuma shi ba dan mutunci bane shi yasa Allah ya hada abin guda biyu inna rabbaka lazu maghfiratin wa zu iqabin alim lalle Allah ma'abocin gafara ne sannan at same time Allah ma'abocin akuba ne wacce take matsananciya wanda kake so shi zaka zaba idan ka zabi rahmar Allah na maraba da kai in ka zabi azabar to dama ta Allah ce Allah kai mana tsari abinda zamu tashi ko ayar da zamu tashi akan ta ina ji nan ne su malan suka kwano ko man yuti ar-rasula faqad ataa Allah ala rahmatan jamuji man yuti ar-rasula faqad ataa Allah na'am wa man tawalli fama arsalnaka alaihim hafiza ya faru wa yaquluna ta'a fa idha barazu min indika bayyata ta'ibatun minhum ghayra alladhi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun na'am fa'arid anhum wa tawakkal 'ala Allah wa kafi billahi wakila Allah ta'ala yayi shela da kuma yayi kuwa ga duniya cewa man yuti'ir rasul duk wanda ya kyautata da'ar sa ga manzon Allah annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ya sani kai tsaye faqad ataa Allah hakika ya bi Allahu ne hanyar Allah ita ce ta manzon Allah hanyar manzon Allah ita ce ta Allahu abun ba biyu bane abu daya ne tafarkin daya ne wanda ya raba to ya shiga uku wanda ya ce hanyar Allah daban ta annabi daban to ya baiwa kansa matsala hanyar Allah ita ce ta annabi hanyar annabi ita ce ta Allahu afalan annabi ba shari'u bane a shi mai bin shari'a ne annabi baya kirkirar shari'a
a'a shi annabi yana zartar da shari'ar da Allah ta'ala ya aiko shi ne idan kana neman tsira a wajen Allah to ka bi manzansa idan kai da'awa manzo Allah kai tsaye kai da'awa Allah ne wa man tawalla Allah ya ce wanda ya juya fa yake yin imani da sakon da ka zo masa da shi yake karba Allah ya ce to ka sani fa ma arsalnaka alaihim habiba ba mu aika ka ka zama mai tsaro akan su ba abinda Allah ke nufi a nan shine kai mai wa'azi abinda aka dora maka shine isarwa in alayka illa albalagh wa alaina alhisab Allah ce ba mu kallafa maka komai ba face isarwa in ka isar to ban mu da su binciken yaya suka yi wannan hannun mu yake kenan kai mai wa'azi abinda aka ce kai wa'azi ba a ce ka bi mutane har gidajen su ka ga me suke yi ba sai ka leka ka ga me ake yi idan ka leka gidan mutum ya buge ka da tabarya to wannan kai ka jiyo kuma wallahi yayi daidai dan cha akai kai wa'azi ba a ce ka leka gidan mutum ka ga me yake yi ba ka isar masa da sako aiwatarwa bashi tsakanin shi da Allah subhanahu wataala shine ma'anar fa ma arsalnaka alaihim hafiza ba mu aika ka ka zama mai tsaro akan su ba ka kyale mu da su kowa yayi daidai ya sani kowa gyara ya sani kuma kowa bata ya sani inji malam Bahaushe lokacin da al'umma suka ji wannan yayi kowa da sanarwa cewa wanda yayi manzon Allah kai tsaye yayi biyayya wa Allahu ne Allah ce wa yaquluna ta'a zaka ji suna cewa ai al'amarin mu shine biyayya ai mun bi mun yadda ai qur'ani wa zai ce bai yadda da qur'ani ba ai shine masdarul awwal to wane ne masdarul thani din idan ka ci an samu masdarul awwal ai dole kana ki buƙatar masdarul thani ita kuma shari'an nan tushen kwara ɗaya ne kamar in ka kalli ƙasar da muke ciki yanzu Niger ina jin tana da kundin tsarin mulki ko kundin tsarin mulki Niger guda nawa ne guda ɗaya ne ko kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya guda ɗaya ne ba bambanci in ka kawo kundin tsarin mulki kwara ɗaya constitution ka kawo wani gefe za a ce wannan ya samu dokar ƙasa to a tsarin shari'ar Allah subhanahu wataala Qur'ani shine constitution na Allah shine littafin da Allah ya tsara wa mutane addini idan kana buƙatar tsira tun daga duniya Allah ya rato alqur'ani shi zaka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da sakon komai ba face alqur'ani sai suka ce to ai mun ji mun yadda wa yaquluna ta'a Allah ya ce zaka ji suna cewa mun bi mun yadda mun yi imani amma me ke faruwa fa ila barazu min indik Allah ya ce idan sun bar inda kake idan sun fita daga majalisinka sun je wuraren hirarsu Allah ce bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul sai ka samu wata ta'ifa wani sashi wani bangare wani yanki na wadannan al'ummomin da suka zo gaban ka suka furta kalimatul iman sai ka same su sun kwana suna canza maganganun da ba kai ka fada ba ashe tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara kawo batutuwa da ba a ce ne manzon Allah ne tare da cewa ba nashi bane mun fahimci abin gashi sun zo gaban sa sun karbo sakon Allah amma idan suka fita suna ganin kyashin isar da sakon Allah kamar yadda yau abinda zai baka takeici da mamaki mutun ya miƙe a cikin masallacin Allah a cikin mene masallacin Allah yace zai wa al'umma wa'azi yayi tun daga farkon wa'azin sa har ya kare babu aya ko daya to wai meye wa mutane wannan ya masa tasuniya ne duk zancen da zaka wa mutane idan baka kawo musu ayar Allah ba dan uwa ka dora su kai shirmini da shirkituma da hayaniya babu wani zancen da yake garanti da tabbaci babu shakka da tabba ba akan sa sai alqur'ani Allah ya ce to kaga masu Allah yaktubu ma yubayitun Allah yana ne yana rubuci abinda suke canzawa na ƙaryen nan kai dai abinda ake bukata da kai shine fa'aridu anhum ka kauda kai da dukkanin yarfan da zasu maka wa tawakkal ala Allah ka dogara ga Allah shi kadai ne mafitarka Allah mun dogara gare ka Allah ka sa mana mafita wa kafa billahi wakila Allah ya isa zan wakili Allah ka zama wakilin mu me Allah ce gaba Allah rahama afala yatadabbarunal qur'an nam walau kana min indi ghayrillahi lawajadu fihi ikhtilafan katira wa idha ja'ahum amrun min al-amni أو الخوف أضاعوا به ولو ردوا إلى الرسول نعم وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم مادي ولولا
فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. الله تعالى يتي أفلا يتدبرون القرآن وينذو الأمة باسا تدبرون القرآن نني باي باسا بيبير القرآن ننسوسا لورادا نسوا سوغاني تشيوا دا يوجن الله يكي kakalli girman alqur'anin nan kakalli yawan alqur'anin nan amma daga farkon sa har ƙarshen sa babu inda wata aya ta warware wata babu inda wani hukunci ya warware wani sabanin kundin tsarin mulkin koma wace ƙasa ne idan ka bi shi zaka ga yana cin karo da juna shi yasa zaka ga ana ta rikici tsakanin lauyoyi da alƙalai a zo wajen shari'a wannan lauyi ya tanadi ainihin hujjoji ne yake ganin su ne a kundin tsarin mulki shi ma wancin ya tanado sai an zo ne ya kawo hujjarsa wanda ya kawo tashi ya ga an ci karo da juna kuma a cikin mene a cikin kundin tsarin mulki don me aka samu wannan sabani dan ba na Allahu bane shi zancen Allahu tun daga farko har ƙarshe babu sabani babu tun daga ayar farko alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ayar ƙarshe minal jinnati wan nas dake cikin alqur'ani babu wata wadda ta warware wata afala yatadabbaruna alqur'an wai mutane ba sa tadabburin alqur'anin nan ne ولو كان من عند غير الله بس قدر وادا القران نن daga wajen wani Allah ya fito ba Allah ba wani Allah ce ba Allah bane ya sokar da littafin nan Allah ce la wajadu fi ikhtilafan kathira da mutane sun samu sabani mai tarin yawa a cikin qur'ani amma kasantuwar daga Allah ne sabani daya ba ka samu ba in kaga sabani a cikin alqur'ani to sabanin daga gare ka ne kai ne ba ka gane abin ba da ka je ka nemi masana za su sanar da kai amma waɗancan zantukan zaka ga suna cin karo da juna abun mamaki dan tsakanin da nake jin ba a wuce sati guda ba ko ba ma sati ɗaya zuwa da dan motsi ba sati biyu ba muna zaune a wani meeting an shirye wani taro na gangamin addu'a ana buƙatar yaya za a yi addu'a dan neman mafita da kariya daga halin da aka shiga na rashin tsaro a yankin Katsina State muna tattaunawa tsakanin malami ake magana cewa wace rana ya kamata a ware dan aje a taro ayi addu'a ana nan zaune da an fide cewa za a taro ran Laraba mu kuma muka ce a ya kamata a kai wannan taron zuwa Alhamis saboda in ji ana buƙatar taron addu'a ne to lalle la shakka malamai za a tara su kuma malaman nan sun fi samun cikakkiyar dama ranar Alhamis saboda Laraba kowa na da hudar da yake yi ana wannan zaman sai can wani mika yace to ya kamata dai wannan addu'a in za a yi ta ayi ta ranar Laraba saboda ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa sallam cewa duk abin da za a yi ayi shi ranar Laraba ba mun ji ba eh ayi shi ranar Laraba ayi Laraba ta bawa ranar samu ranar bawa kan bida kan samu yana rufe bakin sa he can wani shehin malami shi ma ya karba yace to alhamdulillah kamar yadda wancan bawan Allah ya faɗa yace ayi ranar Laraba saboda falala ya kawo wani hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to abin da nake so kowa ya sani har shi ma da ya kawo hadisi din ya gane wancan hadisi din rauni gare shi makura hadisi ne mai rauni hadisi ne wanda bai da inganci hadisi ne wanda bai ma kamata ayi aiki da shi ba kirkira sa haka aka jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka wannan abun a aje shi gefe ya kamata a yi ne ranar Alhamis yace idan maganar hadisi ake magana ai ranar Alhamis shine ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah ya ce ranar Alhamis da Litinin a ranakun ne ake daukar ayyukan bayi akai ma Allah subhanahu wataala yace to zan rika azumi ranar Litinin da Alhamis zan a dauke aiki na ina mai azumi kun san abin da zai faru lokacin shi shugaban taron da ya karba ya ce to kai malam wane saboda Allah ka rasa abin da za ka kafa mana hujja da shi sai rubabban hadisi ya ce ka je ka ɗauko rubabban hadisi kila ma gidan magajiya ka samo shi ka san magajiya ai ya karo ba ita ake magana ya ce saboda Allah ina jin hadisin na ka gidan magajiya ka samo shi fa kuma wallahi wanda aka kawo wannan maganar malami ne shugaba ma ne na wata kungiya a wannan yankin amma aka ce da shi ya samu hadisi gidan magajiya dan Allah idan da aya ya kawo akwai wanda yake tashi wannan ayar to in tambaye ku tsakanin wancan da ya tabbatar da cewa ana yi dan a samu falala ranar Laraba da wanda yace ana yi dan a samu falala ranar Alhamis wane ne daidai duka fa hasashe ne duka haka kayya kayya ne amma haƙiƙanin shi Allahu
bai ware maka wata rana wanda yace shi wannan ranar zaka roke shi ba dukkanin ranakun da ka gani ranakun addu'a ne ka roka kowace rana Allah zai karba maka shi ne sharadin karban addu'a a wajen Allah shine ka fara imani da shi ka yarda da shi abinda Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib kuma أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون الله بارك الله الله تعالى تو إذا سألك عبادي عني إذا باينا سنتم بيك غمدني lamarin karba roƙon da suke mani wai yaushe ne za su roke ni aina ne za su roke ni in sun tambaye ka game da ni Allah ce fa qul ce ne su inni qarib fa inni qarib lalle ni ina dab da su ta yadda ujibu da'wata da'i ina karba kiran mai kira idza da'an a duk lokacin da bawa ya kira ni sawa'an ranan alhamis ne ko juma'a ne ko asabar ne ko lahadi ko litinin ko talata ko laraba duk ran da bawa na ya bude baki ya kira ni zan karba masa amma dai sharadin karbawa bawa na kiran da yayi mini shine falista jibuli ni din su fara karba kiran da na masu wal yu'minu bi su yi imani da ni la'allahum yarshudun domin su samu cikakke shiriya Allah ta'ala ka tabbatar da mu hakan ta kuma Allah kai tsaye ya faɗa mana cewa in dai kai mabukaci ne ka kira shi zai karba maka har ma shele cewa amman yujibul muqarra amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa'al ard na'am ailahum ma Allah alilan ma tadhakkarun Allah ta'ala yace tambayan man su amman yujibul mutar wai wane ne ke karbawa mabukaci kiran sa lokacin da cikin mai ciki ya kulle idan ya dun kulle cikin sa yana cewa wayyo Allah wai waye sai yayi masa wannan ciwon da ke damun sa wanda ciwon hakori ya dama in ya roka wa yake roka Allahu ne fa wanda ke damuwa ko yake cikin damuwa in ya tashi kiran neman sauki da yayewa wa yake roko wajen sa shine Allah to wai wake karba addu'a amma amman yujibul mutarra idza da'a wake karbawa mabukaci kiran sa a lokacin da ya kira shi wa yakshifu su wane ne yake yayi dukkanin damuwa shine Allahu wa yaj'alukum khulafa'al ardi wai wane ne yake sanya kuku zama halifofi a ban kasa mu kalle mu yanzu nan dukkan mu nan da muke zaune nan khala'if ne mana halifofi ne shekara 200 ta wuce ba wanda ke da rayuwa daga cikin mu 100 ma yake jigila haka ne ko to 100 ma in akwai mai shekara 100 daga nan cikin mu ya daga hannu ni dai na wani aljihu ka gane ai shekara 100 ta wuce nan ba wanda ke da rayuwa iyayenmu ne da iyayen iyayenmu suke da rayuwa a wancan lokacin to kuma la shakka nan da shekara 100 ne zuwa an waye gari babu ko ɗaya daga cikin mu anan hatta waɗannan masu dan abun nan din nan wanda dai iya gudu shi yanzu kila ya kai shekara 10 to nan gaba ya ƙara 100 kenan zai yi wahala fa ina ga maka wannan kenan Allah shine ke tafiyar da wasu ya kawo wasu wai wake irin wannan aikin shin sarkin garinku ne ke yi ko Allahu ne Allahu ne ko wai ja'alukum khulafa al-ardh yasa ce to a ilahu ma Allah tambayan man su shin wai akwai wani Allah da ya cincinci bauta bayan Allahu a qalilan ma tadhakkarun yan kadan ne kwarai kuke wa'azantuwa ku gane girman Allahu Allah ka samu daga cikin masu wa'azantuwar nan Allah ke gaya maka afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan katira da qur'ani nan daga wajen wani Allah yake ba Allahu ba da an samu sabani mai yawa amma kasantuwar qur'ani zance ne na Allahu shi yasa daga farkon sa har karshe babu wata aya da ta saba ma wasa wata in kaga sabani kane ba ka gane ba in ka je makaranta ka tambaya za a maka bayani Allah yace wa idza ja'ahum amrun min al-amn ga wata dabi'a ne ta mutane jita-jita kaga na adam dan adam da mugun bala'in jita-jita yake bai cika yadda da labarin da yake na gaskiya ba sai abin ne ya zama hayaniya
tabi at adam so yake ji da yaji so yake ji ya ci gaba da yadawa dan me wai a fara ji daga bakin sa shi kuma duk labarin da aka ce he an fara ji daga bakin ka duk wani zance kana so daga bakin ka za a fara jin sa to insha Allah za a rika jin ƙarya kafin a ji daga bakin ka ka saurara ka tabbatar wane ya fada wane ma ya fada wane ma ya fada sai ka kasance na bakwai idan har ƙarya ne zancen to kai ne makareci ne nawa na bakwai ka gane ai da ka zama makareci na ɗaya dan Allah da ka zama makareci na bakwai ne ka fi so ai goma ka zama na bakwai dan yafi sauki sauki ai ka gane abin Allah ya ce to wa idza ja'ahum amrun min al-amn duk lokacin da wani al'amari ya zo wa loma na amnu aminci kenan awul khauf ko tsoro mimakon su tsaya su bididdikin labarin su gane hakikanin labarin a aza'u bi sai a ci gaba da daidaita labarin ai kaji abin da ya faru ai wallahi malam wani yayi kaza ai malama wance tayi kaza ai da alhaji wani an yi kaza kuma duk ƙarya ce bai tsaya yaji ainihin batun yadda yake ba kawai yazo yake ta yada jita jita da ƙarya Allah ya ce wannan batu da yazo walau radduhu ila ar-rasul ko ba haka ba na san kai ma ka gane yayi eh walau radduhu ba radduhu ba sai dai masu abin ne dole ai zuba ido walau radduhu ila ar-rasul Allah ya ce lokacin da suka ji wannan maganar ta hakikanin wani kunne da a ce sun dauki maganar sun mai da ita zuwa tushe zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu ba rayuwar manzon Allah amma akwai magada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadanda Allah ya gadarwa da littafin duk wata mas'ala ta addini kana buƙatar mafita je ka binciki malamai shine wa ila ulil amri minhum idan ba manzon Allah din to akwai majibunta al'amura wadanda suke yanke hukunci a cikin addini su ne malamai da an ce an mayar da batun zuwa ga malamai Allah ce la alimahu alladhina yastanbidunahu minhum da wadanda ke bin diddikin labarurrukan al'umma musulmi sun san hakikanin labari amma ne ba ai haka ba daga jin labarin aka ci gaba da yayata kuma sai ya tabbata cewa ƙarya ne kaga kai kaji kunya ka zama makareci gobe ko da labarin gaskiya ne in ka zo ka faɗa ba za a yarda ba har ma a wayi gari kai tambarin ka shine ƙarya na ce waje ma ka ji wannan labarin ya ce wajen tanko ce amma Allah gafara can eh tanko wani gaskiya gare shi labarin shi wani kudi wani bashi ne fa zancen tanko wani kudi wani bashi ne aka ce zancen wani kudi wani bashi me ake nufi ma'ana wani ƙarya wani gaskiya ba rin za a yarda da magana ka dan uwa ka zama mai gaskiya ka zama mai gaskiya kar ka zama makareci Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum in bai cin falalar Allah da ya fallanta ta akan kuwa rahmatuhu da rahmat sallatta ba'atumu shaytana illa qalila Allah ya ce da kun bushe dan dukkanin ku sai in kadan ne ba za su bushe dan ba wadanda Allah ya kaddara dama suna cikin bayansa da gartattu Allah ta'ala ka tabbata da mu a cikin su ni Allah ya baiwa manzansa umarni فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرّد المؤمنين نعم عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا حكا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا Allah ta'ala ya ce faqatil ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam kai yaqi fi sabilillah dan daukaka kalmar Allah subhanahu wataala kai dan uwa mumini ka tashi kai iya abinda zaka iya dan kaga cewa kalmar Allah ta ci gaba a wancan lokacin da ake magana maganar yaqi an maganar yaqi ana magana daukar makami da fita ayi gugurmaya da arna yau kuwa idan an yi maganar jihadi to ana maganar dan uwa ka tashi ne ka je ka nemi ilimi shine farkon makamin jihadi a yau ilimi idan ba ka da ilimi ba za ka iya jihadi ba
mun gane ai mu koma makaranta mu lazimci karatun alqur'ani mu iya karanta alqur'ani musamman anar alqur'ani mutabbata kan aiki da alqur'ani wannan shine mataki na farko faqatil fi sabilillah kai yaki dan daukar kalmar Allah Allah ce la tukallafu ba dora ma kowa wannan yin hakan ba illa nam saka face kai kai din kai muka kallafawa amma wa harridil mu'minina ka kwadaitar da mu'mine falalar yaki ka ga musu falala da lada da romo da lagwadar da ake samu idan an ji an yaki dan daukar kalmar Allah in uwa akwai falala wajen taimakawa addinin Allah idan ka dauki kwandalarka ka baiwa Allah to ka saka inda babu gara ballanta na zago dukkanin abinda ka baiwa Allah wallahi zaka dauka ranar gobe kiyama abinda Allah ya maka alƙawari in ka bashi naira kaya inda muke magana naira kenan ko zai baka naira 700 nan kuma ana maganar menene dala in ka bashi dala 1 to zai baka dala 700 inji Allah subhanahu wataala ka'idar haka take in uwa me muke jira asusu ne duk wanda ya saka a cikin asusun sala shekaran da ya fasa asusun shi zai kidan ya abinda ya saka ya je ya amfana da kayan sa baka taba gani mutun yayi asusu ranar kashi asusu ya ya ga yato ya ce ku zo ku ta yana fasa asusu ba mun taba gani idan za a fasa asusu ya ake yi sai ka dauka ka boye ka shige cikin lungu ka ta wucin da ba mai ganin ka ka tabbatar ba kowa amma cikin daki ne ka kashe fitila ka gane ai da ka bada push eh can ka jikan da ta bude kyauri sai ka tattara ka tura ga kashin gado ce yaya kan da me yake faruwa ne tace wani wallahi ne gida kudin magi yace kudin magi kai wallahi to kuma kudin magi da Allah dan ya hakuri abin da ina dan cikin wani yani da Allah ina dan nazari a tafi sai gobe ma'ana ga kudin baka so ta gane wallahi dan uwa in ka sa a cikin asusun ka to asusun Allah babu gara ballanta na zo duk wanda ya bai wa Allah ba zai asara ba yan uwa Allah shine haƙiƙanin wanda ya dace ka bai wa rance dan shi da kyakkyawan abin da zai iya baka babban ma'aji kenan babban ma'aji kaji babban ma'aji in kana neman ma'aji na haƙiƙa shine Allah duk wani ma'ajin da ba Allah ba in ka bashi zai iya ci zai iya tabawa zaka iya nema ka rasa amma Allah in ka bashi wallahi zaka samu komai bilhasil ma ba abin da ka bari zaka samu ba zaka samu fiye da hakan wa harridil mu'minin Allah ce ka kwadaitar da mu'mine akan falalar fita dan daukar kalmar Allah Allah ce ka ga musu asallahu an yakuffa ba'asal ladina kafaru tunanin ku shine arna sun tanadi makamai suna da nuclear suna da makamin kare dangi suna da waye waye kayya kayya wannan kariya bakanta muku rai kayya tare muku da hankali Allah ya isa ya damke muku fushin su idan Allah ya so bindigar da kake takama da ita sai ka zo ka harba take tashi iya kokarin da bindiga za ta shine ta tashi in ta ki tashi fa sai ne ta zama sanda zaran bindiga kai baga ka bada kai hukin ka harba take tashi kar abin da to in kana iyawa ka sa kai bugu da ita kawai illa iyaka ka gane ko kuma ka yadda ka ruga shi kenan illa iyaka to idan Allah ya so sai ya rike muku karfin waɗannan arna ya kasance babu yadda za su iya yi da ku wallahu ashaddu ba'san Allah shine mafi tsananin azaba duk wata azaba da za a maka ba ta yi ta Allah ba wa ashaddu tankila kuma idan kana magana dauri babu wanda ya kai Allah dauri babban kurkuku imana fa yawma la yu'adhibu azabahu ahad wa la yusiqu wasaqahu ahadun babu wanda ya sai azai maka azaba irin azabar da Allah zai maka iya azabar me azaba zai azautar da kai ne idan da rayuwa a jikinka zaran yana azabtar da kai an daure kai aka ce Allah ya maka cikawa me zai faru sai ai kokari a rabu da gawar haka ne ko ba haka ba to shi kuma azabar Allah ma ba ta farawa sai lokacin da ya raba ka da rayuwarka lokacin take farawa wa ashaddu tankila duk daurin mai dauri bai yi Allah ba duk iya daurin da mai dauri zai daure ka a gidan duniya in ka mutu daurin ya kare shi kuma Allah in ya daure ka dauri ne ya maka daurin minti ka san daurin minti yayi sama kulli kasa kulli kuma kasa daurin sama yayi hagu daurin kasa kuma me yayi dama duk yadda ka so ka iya kwance shi in ba Allah ne ya kwance baka iyawa to kaga wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila Allah shi yafi tsananin damka in ya tashi damkar wanda ya masa ba daidai ba kuma Allah shi yafi kowa iya daure in ya daure ka babu wanda ya sai sance ka anan gidan duniya ma idan Allah ya daure ka dan uwa tunanin ka akwai wanda zai sance ka idan Allah ya jarrace ka da bakin talauci akwai wanda zai yi maka arziki akwai fa wanda shi tunda Allah ya shi kwata kwata shi ba yake yin arziki ba
shi arziki ba a masa ba kaddara masa shi zai rike kudi ba hili a ba ɗan uwansa idan dangin sa za su hadu su hada masa jari idan za a hada masa dala 5000 ko dala 500 a bashi wallahi cikin lokaci guda zai batar da ita akwai waɗanda za ka ga saboda tsabar su Allah bai yi su hakan su iya rike kudin ba an bashi jari ya cinye an bashi jari ya cinye an ƙara bashi ya cinye an ƙara bashi ya cinye ƙarshe sai dai a kira taron gaugawa na ƴan uwa da abokan arziki azu azu na ce to kun dai gawa ne an hada masa jari jaka 100 kaza aka bashi ya cinye an bashi miliyan kaza ya cinye an ƙara masa miliyan kaza ya cinye yanzu ga mata da yaya ya za a yi ya ce to abin da za a yi kai Alhaji Wani ka dauki nauyin cefanin gidan shi kai kuma Alhaji Wani ka rika kai shinkafa gidan kai kuma Alhaji Wani ka kula da makarantar yayansa kai kuma Alhaji Wani ka rika mashi riga ila ana samu kaga mutun da riga kan tabe mai amma an kace baka 10,000 bai da ita wallahi bai da ita rigar da ka gani da haske dinka masa akai shi bai da arziki yana dai masu arziki to kaga idan Allah ya so zai yi maka haka ba wanda yake fitar da kai dan uwa ka nema a wajen mai arziki shine Allah fa butagu inda Allah arzika wa abuduhu washkuru la ku nema arziki a wajen mai arziki shine Allah ku bautata ma Allah kuma sannan ku yi masa godiya Allah kaman yau kun gode maka Allah ya ce man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha dan uwa ka ji duk wanda ya yi ceto kyakkyawan ceto Allah ya ce yana da kamashi yana da wani yankin rabo na wannan ceton da yayi misali yau wani yazo ya ce dan uwa a taimaka fi sabilillahi za a gina masallaci idan ka taimaka ka bada naira 100,000 ko jaka 100,000 kace a gina wannan masallacin dan uwa ka sani dukkanin wani wanda zai zo ya shiga masallacin nan yayi ibada kana da lada mun fahimci abin duk wanda ya gina wani wuri na alkhairi inda aka zo aka ci gaba da aikata alkhairi Allah ya ce tabbas yana da ladar wannan aikin na alkhairi ya taimaka akai wa man yashfa shafa'atan sayyi'a duk wanda ya ce to mummunan ceto fa wanda ya taimaka wajen gina gidan karuwai wajen gina gidan giya ko kuma gina coci ko na mai kama da haka wanda dai za a wurin da za a saba wa Allah idan ka gina Allah ya ce shi ma wannan ya kullahu kiflun minha shi ma yana da gurgudan yankin ka san abinda duk aka aikata wajen shi ma sai an bashi kenan idan mun kalli ayar tana kwadaitar da mu kan gina alkhairi dan koba mu da rayuwa alkhairi zai ci gaba da riskan mu idan muka kuskura muka gina sharri to Allah ya sawaka sharrin nan shine zai yi ta bibiyar mu Allah ta'ala kar ka ba mu damar gina sharri me dalili wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita lalle shi Allah a bisa dukkan komai ya masa lokaci ya kuma iyakance shi ya masa ka'ida in kai zai maka idan baka ba za a maka ba sai Allah ce wa idza huyitum bi tahiyya kaji gaisuwa wa idza huyitum bi tahiyyatin duk lokacin da aka gaishe ku da wata gaisuwa ta musulunci assalamu alaikum ita ce me gaisuwar musulunci ko salam ita ma gaisuwa ce ta musulunci fa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina fa qul salam wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina وقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة نعم أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم الله تعالى إذن باينا waɗanda suka zo maka da masu imani wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina idan waɗanda suka yi imani da ayoyin mu suka zo inda kake fa qul salamun alaikum ce ne da su amincin Allah ya tabbata a gare ku kuma abin da Allah ya ce in ga muku shine kataba rabbukum ala nafsihi arrahma ubangijin ku ya wajabta ma kansa tausayi cewa me annahu man amila minkum su'an bi jahala duk wanda ya aikata aikin asha amma akan rashin sani sunna taba min ba'dihi sanan ya tuba bayan wancan aika aikan da ya aikata wa aslaha kuma ya gyara abin da ya ba daidai ba fa annahu ghafurur rahim lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai kaga idan mutun ya zo gaishe da kai yace da kai assalamu alaikum Allah yace ka ce da shi wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh ko kuma ya ci maka assalamu alaikum ka ci masa assalamu alaikum ko dai
mutun ya maka sallama kamar da masa irin wanda ya maka ko kuma ka masa fiye da wanda ya maka wa idza kuyitum bi tahiyya duk lokacin da aka gaishe ku da wata gaisuwa ta addini fa hayyu bi ahsana minha to ku gayyar da wanda ya gaishe ku da mafi kyawun gaisuwar da ya maku awrudduha ko kuma ya masa daidai da wanda ya maku assalamu alaikum assalamu alaikum salam salam ka gane ai yace salam ce ne shi salam ko yace maka salam kace wa alaikum salam salam ani wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam wa rahmatullahi mun fahimci abun Allah shi abun da yake bukata shine mu yada aminci a tsakanin mu mu jefa kalmar aminci a tsakanin mu kai ya kasance gaiso mu sharbewa ne ka san gaisuwa gayu kenan ro kai baba kai ya take ne wai kwana biyu fa ka gane ai wai ya take ne kwana biyu to kwana biyu sai me ka gane ai kwana biyu sai me akwai ai normal ai lafiya da wannan abun nan to lafiya da sai me abun Allah ya ce ko waya ka kira kalmar farko ce ne assalamu alaikum kai kuma in ka dauka ka ce wa alaikumus salam amma haka muke yi da mutun ya dauki wa me yake cewa allo allo kaji wa allo Allah ya sauka ba allo ake cewa ba allo a ba allo ba assalamu alaikum lalliki kana ina assalamu alaikum wai baka zo assalamu alaikum kar ka bashi amsa sai ya ka tabbatar da ya ansa maka me sallama da kama sa wannan ita ce shari'a fa amma yanzu mun aji ba ita muke yi ba da ka dauki wa wai sauri nake da Allah kana ji kaza ka to ina jin me ka gabatar da abin da Allah ce ka gabatar shine farko dan uwa wai za ku yitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha ko dai ku mayar da kwatankwacin abin da aka muku ko kuma ku bayar da abin da yafi wanda aka ba ku menene dalili inna allaha kana ala kulli shay'in hasiba lalle shi Allah bisa ga dukkan komai yana bin diddiki akai idan Allahu ake komai shi da abin kenan shi Allah duk abin da kai ba labari za a ba shi ba a akan idan sa ake komai dukkan wanda aka yi akan idan sa to ai shikenan an riga an gama karshen sheda kenan shi yasa ranar gobe kiyama Allah zai ba kowa shedar abin da ya aikata don me Allah bai taba yin gadi ba ballantana bacci mai nauyi la ta'khudhu sinatun wala nawm gangadi baya diskar Allahu ballantana bacci mai nauyi a ce Allah na an gaje wannan sai kai dan adam inda Allah zai yi gangadi na sakan dai da duniya ta rikice duka yi dan babu wani time babu wata sa'a babu wani lokaci a cikin 24 hours ma'ana awa 24 na adam ke kai kuma faci a wannan daidai wannan lokacin akwai ne ke roƙa Allah kan bukatarsa idan aka ce Allah yayi bacci to an samu matsala shi ko Allah akan dukkan komai yana tsaye yana bin diddiki kuma shi zai ma kowa binciken abin da ya aikata akwai ma alƙawari da Allah ya ce wa me Allahu Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi wa man asdaqu minallahi haditha tambaya fama lakum fil munafiqina fi'atayn na'am والله أركسهم بما كسبوا أكا. أتريدون أن تهدوا من ضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا don uwa ka san waye Allah kuwa ka saurari wannan ayar Allah la ilaha illahu Allah subhanahu wataala wanda ya cancanci bauta shine Allah da ya tilo a cikin samai da kasai wanda shi ya samar da su ba tare da neman tallafi ko agaji a wajen wani ba sannan duk fadin kasar nan da ka gani na Allah ne kuma shi ya gina kayansa ba tare da gudunmuwar wani ba duk inda zaka je dan uwa duk inda zaki je yar uwa duk inda zamu je yan uwa akan kasar Allah nan da yi wani da ce ai to ai muna tashi mu shiga jirgin sama to idan kun tashi kun shiga jirgin sama ko shekara 100 kuna yawa sama ko sauko kasa zata yi a gama yawon duk inda za a gama gantalin a sararin samaniya ina za a sauka a kasar Allahu dini ka dai ga Allah dai shine Allahu to wannan Allah mai wannan cikakken iko shine ya ga muku cewa la yajma annakum tabbas sai ya tattara kowa ya kammala ku waje guda ila yawmul qiyama zuwa wunin nan na tsayuwa
kuma wuni ne wanda la raiba fihi shakka babu game da tsayuwa wannan wuni dan wa kake shakka ko ta baba duk da akwai wadanda ke ganin cewa duniyar nan fa iyakarta nan fa yadda ka san mafarki idan ka kwanta kai wuci ka tashi abinda ka gani shin gaskiya ne sai a ce ba gaskiya bane ya ce maka to shi ma wannan duniya duk wani labarin da za a baka labari cewa wai za a yi wani abu nan gaba dukkan hayaniya ce wani ma abin da ya bada misali shine wai dan Allah in tambaye ka kafin a haife ka aina kake shine ya ce ah to ai to kafin a haife ni ai ban san ne nake ba shin wai in tambaye ka kafin a haife ka shin cikin dadi kake ko cikin wahala ci ai ni ban ma san ma cikin dadi ko cikin wahala nake ba ce to haka in ka mutu ma baka san za ka koma ba wallahi ƙarya ne shakka babu duk wanda ya dandana rayuwa sai ya dandana mutuwa kuma wallahi billahi duk wanda ya mutu sai Allah ya tashe shi ranar duniya Allah yana kashe mu yana raya mu himu ne dai ba ma ganewa ta ina Allah ke kashe mu ya raya da mu yanzu nan da awa 2 zuwa 3 insha Allah kowa ya ji yana su da kai bacci ka ga yanzu ma ga sun ne sun mutu ba kaji ba ga wasu ma yanzu haka nan already sun riga sun mutu kawai jinin lokacin tashi suke yi ka gane ai wai me ya raba bacci da mutuwa ne me ya bambanta su dukkanin abin da kake tsoro to iya tsoranka da shine bacci bai zo ba amma idan bacci ya zo an riga an gama yanzu nan da maciji zai zo hey zai baccin sa nan ya huta ya tashi ya kara gaba ka gane ai su waɗannan yaran da ke kwancewa ya san maciji ya zo me bacci kana bacci ka san wani abin cutarwa zo inda kake kana tsoron kura in ka kwanta bacci sai kura ta zo ta sinsina ka ta ga abin da zai ta kara gaba shin mutuwa ce ko ba mutuwa ba mutuwa ce duk daren duniya sai Allah ya kashe mu kuma ya rayar da mu idan garin Allah ya waye amma wai muna tunanin cewa ba tashi bayan mutuwa wai ta yaya ne har kullun duk shekara sai Allah ya kashe gaban mu ya raya a gaban mu kuma amma har yanzu ba mu yi cewa za ta tashi bayan mutuwa ba yanzu kaga wata 5 da ya wuce kasar nan ta mu bushe take kamas idan ka je kai shuka sai dai ka ba sun tsaya abinci su je stone su cinye ko to amma yanzu fa komai ya fito Allah ya rayar da kasa bayan yan watanni nan gaba kuma Allah zai kashe komai wannan hatsi da muke ci gero dawa masara shinkafa da muke ci duka fagawa ce muke ci fa ka gane ai mataccin abu ne wanda ya riga ya mutu wannan mataccin shi zaka je ka binne ka haƙara ƙasa ka binne kuma Allah ya tsira maka da shi yaushe zaka yi musun tashi bayan mutuwa tabbas magana da wasu ke faɗa cewa daga duniya sai Kaduna kasa abin da wasu ke faɗa kenan ai daga duniya sai Kaduna ba tashi bayan mutuwa akwai tashi bayan mutuwa Allah ne ya alƙawari cewa qul innal awwalina wal akhirina lamajmu ila miqati yawmin ma'lum Allah ta'ala ce kul kene da su innal awwalin lalle na farkon ku wal akhirin da na karshen ku Allah ce dukkanin ku lamajmu'un ababan tattarawa ne ila miqati yawmin ma'lum zuwa wani lokaci wanda yake sananne akwai wata mahada da Allah ya kaddara kowa sai ya hada wannan wurin ka kauga taro ka gane ai ka ga taro yau a ce koda maradawa zalla za a tara daga wanda aka fare ba maradan farko har zuwa na yau a ce a kammala su waje guda za a ga taron taron yana da yawa ko to ballantana a ce mutanen Niger duka za a hada da na Nigeria da na Cameroon da Chadi da na America da Saudiya kai duka duniya za a kammala waje guda wani irin taro ne wannan duk wanda ya je Saudiya a taron Arfa idan dan uwanka ya bace ma ne ya zaka iya gano shi to akwai taro babban taron da ba a taba irin sa ba ranar kiyama za a yi shi babu wanda yake gabo wawa sakare wanda bai san abin da yake bi irin wanda aka ce je ya ta aikata ayyukan asha za a cece shi ranar kiyama shi wannan da ya ga maka zai cece ka wallahi in ya tashi shi ma ta kansa yake yi wai har a ce wai zaka shiga rigar shehi wa ma ya tashi da rigar ka gane wa ya tashi da rigar Allah ya sauka kai wai zaka gan shi ma ne shi ma fa ta kansa yake ba ta kansa yake wani wuni ne wanda uba bai taimakon dada bai taimakon uba
ka gane ai babu wani wanda zai iya taimaka ma wani duk wanda kaga ya samu taimako wanda yayi ma Allah abin da yake so ne ka gane ai dan uwa ka ji tsoron Allah karka bi mashashancin shashatu ya shashashu me yake cewa shashancin shashashu to ka gane karka bi mawutar masu wuta kaga mutun na sabo ya ce maka bismillah kace a a ce Allah ka aikata alhaki kaina alhaki kan wanda ya aikata dai wallahi Allah zai tara bayin sa ranar gobe kiyama kuma dan uwa ka ji tsoron ran da Allah zai tsaye da kai gaban sa ya tambaye ka dan me kai kaza ina hujja amma man khafa maqama rabbihi wa nahana nafsa anil hawa fa amma man khafa maqama rabbihi wa nahana nafsa anil hawa nam fa innal jannata hiya al ma'awi gabafa wa amma man dagi wa athara al hayata dunyi fa innal jahima hiya al ma'awi Allah ta'ala ce fa amma man khafa maqama rabbihi amma duk wanda yaji tsoron tsayuwa gaban ubangijin sa Allah wa nahana nafsa 'anil hawa kuma ya hana kansa abinda ran take so eh ina godiya ina kallo da ma ni ban wuce awa ɗaya duk karatu na ko gida haka nake kuma yanzu ina da minti 56 da sakan 18 insha Allah ta'ala ko ba tsaye ne ba tsayawa zan yi eh to kafin bari mu je insha Allah ta'ala ba amma man khafa maqama rabbi amma kaga wanda yaji tsoron tsayuwa gaba da ubangijin sa wa nahana nafsa 'anil hawa ya hana ransa abinda take so Allah ya ce to ga masa fa innal jannata hiya al ma'wa lalle al janna ita ce mako masa Allah ka samu kuma mu ta zama al janna wa amma man tagha amma kaga wanda ya dagawa wa athara al hayata ad dunya shine farko ko wai zabi rayuwar duniya fa innal jahima hiya al ma'wa lalle jahimi ita ce mako masa Allah ka mana sari to kaga nan Allah ya ce a afrijo anta halwana dalla wa man asdaqu min allahi haditha wa yafu allah gaskiyar zance wallahi babu wanda yake allah gaskiyar zance wa man asdaqu min allahi qila imana babu wanda yafu allah gaskiyar magana inda aka ce ga maganar wani ga maganar wani ga maganar wani ga maganar allah sai a ce me sadaqa allah alazim an riga an gama daga maganar allah an riga an gama to alhamdulillah sadaqa allah alazim abin da muka karanta yanzu dai Allah ta ba mu lada kusturi da muke saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana silar zuwa wannan duniya waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani yan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari masu jama'a hannu karami ne ko babba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga shi Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah kara masu masu karancin sitira Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara masu yan kasuwa da suke zuwa cikin shagunan haya Allah ka hore masu nasu wanda suke zuwa cikin nasu Allah kara masu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan bodi wannan yaro da muka taro dan taya murnar zuwan sa a wannan duniya Allah ta'ala ka sa masa albarka Allah ka albarkace shi ka albarkaci ƴaƴan mu ka albarkaci matan mu ka albarkaci iyayen mu da mu kanmu baki daya naji wani bawan Allah ya ce yana da tambaya